Al'ummar Fulani mazauna garin Madara da ke karamar hukumar Katagum sun koka ga yadda suke zargin hakimin garin da kawo sabani na zaman doya da manja tsakaninsu da al'ummar gari. Za ku ji bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu da muka zanta da shi a wannan rana. Gari sai abun da suka gaya masa shine ya cuka wani abu mai suna guna, yashe shine shinge, duk shine rikita cikin abun da matasanmu suka zo suka yi wannan dangul fulaku, kuma ga yanzu suna ɗaukan fansa ko da sunansa suna zuwa suna kama dabbobi suna kai gari, kuma ga zabi kaman guda nawa 21 wani ya je ya jika wani magani, ya je dawa ne ya zuba a gonansa, zabin sun je sun mutu. Saboda haka muna gaya duniya ta hamzarta ta raba mu da wannan bala'i don mu zauna lafiya, don za su iya zuba mana a rijiyoyinmu, ba muna rufe su ba, a buɗe suke, su je su zuba mana lambawan mu mutu mu na kewayen Madara. Saboda haka ne muke gawa shugabanni don Allah su hamzarta su yi mana rai, su ɗauki mataki a kai. Lafiya da mutanen Madara daga zuwansa ya ɗaure musu gindi baya yi da Fulani, ya kace kotu, ya kace hukumomi, muna da su kaman guda 3, amma ba inda ake kai ƙara he a wajensa. Saboda haka ne mu ‘ya'yan Fulani muka kawo maganan a lokal gamman, daga yau muna so a shiga tsakaninmu da wannan shari da ya shigo tsakaninmu da hakimi ya jawo ya ɗaure musu gindi. Mu dai ba mu son haka ba, mu Fulanin Madara muna zaune lafiya. Daga zuwansa ne muka samu wannan bambance-bambance, abun yake tasowa yana neman rayukan Fulani, domin wanda ya kace wannan zabi zai iya kace Fulani. Wannan abin da yake faruwa tsakaninku da al'ummar Madara ne ko kuma da ainihin shi hakimin Madara? Mu yanzu hakimi shi ya jawo mana da sun ce su suna zaune lafiya da al'ummar gari tun kafin yanzu, sai da yanzu wannan hakimin ya zo shine komai ke kokarin rikirkicewa. Sun buƙaci hukuma da ta shigo domin daidaita